السلام عليكم شباب، معكم عبد الرزاق من قناة الNG الرزاق. لا تنسى تدعم السبسكرايب. اللي ما يعمل سبسكرايب يعمل سبسكرايب. kuma zan ce muku ga masu kallo na a TikTok, idan kuna so bidiyo kabul ku je a YouTube NG Razak. Yau zan muku bayani ne akan iPad 9. iPad 9 ana gwada ta kuma mutane da yawa sun gwada ta. Wasu sun ji daɗin ta a wani bangare, wasu ba su ji daɗin ta ba a wani bangare. Kamar ni ban ji daɗin ta ba a bangaren live. Kenan shine zan muku bayani akan ta yau. Bidiyon mu na iPad 9 ne. Ga wanda suke so kuma in yi bayani akan wani iPad yake bayan iPad 9, su rubuta a comment. iPad yake kake so ka sai ko kuma iPad yake da gani in kana so in yi bayani kanta na bidiyo jai in ma bayani kanta insha Allah. Tamam? Okay, mu shiga cikin bidiyo. Ok shabab, kamar da kuke gani ni na gwada iPad 9 kuma na so ta sabuwa cikin karton na buɗa ta. Ni na buɗa ta. iPad 9 ba ta yi wata 8 ga hannuna ba, amma shi ne gaskiya na yi nadamar sai da iPad 10 da na ji na su iPad 9. Saboda zan ce muku a lokacin na sai da iPad 10 na bidiyo a saman YouTube suna cewa iPad 9 ɗaya yake da iPad 10 duk kusan ɗaya ne, kaza. Kudin su ba ɗaya bane kuma aikin su ba ɗaya bane, amma zan ce muku mutum da ya je sai iPad 9 saboda ta kusan kare duk iPad mai fito wannan mai fito na tsakiya ta kusan kare update, kun gani. Saboda ba laifin a ce update na 8 ya sauka mutu wannan OS, kun gani. Kamar zan ce muku iPad 9 matsala ɗaya ko biyu zan ce muku gare ta. Na farko bangaren live da kuma bangaren wajen ɗaukar bidiyo. Yanzu in ka ce a bidiyo za ka ɗauka kamar yadda kake ɗauka ga iPad 10 bidiyo, in ka ce za ka ɗauka bidiyo 4K ko 2K yana ɗauka, amma shi kuma bakin HD ne kawai ke ɗauka iPad 9. Ba sai na muku dogon bayani ba, bidiyon mai tsaga iPad 9 don haka iPad 9 zan bayani kanta. Na farko da iPad 9 tana aiki da mu'alaj 8 da tashi bionic da kuma 3 GB RAM yakin ta 3 ne suke aiki shi. Kinan ga wanda ya ga yana sai iPad 9 tana da sauki don sauki, amma kuma ba ka haɗa ta da iPad 10 ko iPad 6 mini, ba ka haɗa su saboda ba ɗaya bane wajen kuɗin su, ba ɗaya bane. Kinan kun ba laifin a cikin zama ɗaya. Na farko kenan. Na biyu kuma iPad 9 tana aiki da basma, tana aiki da mazancin iPad 9 an yi ta ne 2021. An yi ta 2021 daga ita sai iPad 10, amma kuma iPad 10 ta yi iPad 9 kuɗi kuma ta yi ta komi da komi, duk wani abin da kake nema. Sai dai kuma iPad 10 kuɗin su ɗaya da iPad mini. Amma an kuna so muku bayani kanta a bidiyo na gaba insha Allah, na kiran ku rubuta mana a comment sai muku bayani kan duk wani iPad yake nufi so ko iPhone ko kuma solar da kiran ka sai ga wanda suke so sai iPhone ko iPad kiran rubuta mana a comment ga wanda kake so ka sai. Ni na bidiyo kanta insha Allah, kaga wani ma'aluji ne ta daidai da ka sai ta ko ta daidai ba. Ka kuma ta like, comment sai bidiyo na gaba, sai na fuka bidiyo na gaba insha Allah.